Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanku da warhaka kuma ina farin cikin kasancewa da ku cikin aminci. Yau ma na zo muku da wani sabon bidiyo inda nake so zan nuna muku hanya mafi sauki da za ku iya bi don ganin cewa kun yi downloading dukkanin hotuna ko videos da kuka sa cikin Facebook ɗinku da lokaci ɗaya. Ma'ana ba sai ka bi su ɗaya kana ɗaukowa ba, za ka yi amfani da wani hanya ne da zan nuna muku step by step da za ka yi. Lokaci ɗaya za ka sauke wannan bidiyoyin ko hotunan cikin wani application da kake da wanda wayan kana da shi kuma kowace waya tana da shi cikin sauki ba tare da kila ya dauke da wani lokaci. Ku ci gaba da subscribing channel din mu, saboda yin subscribing na channel din mu shi yake ba mu karfin gwiwa cewa a bidiyon da muke kawo muku suna faɗakarwa ko ilmantarwa ko da kaɗan ne zuwa ga al'umma. Sannan ku ci gaba da sharing videos din mu zuwa ga 'yan uwa waɗanda kila wasu abubuwa da muka kawo yakan zama musu da matsala, wanda insha Allah zai sa su fahimci akwai hanyoyi da za su iya bin za su iya yin abubuwan cikin su. Daga nan Arewa Revolution Technology. Everybody get your fucking hands up. Abin da za ka yi a lokacin da ka shigo za ka je wajen Facebook naka. Idan ka zo Facebook naka kamar ya buɗe, za ka zo nan wajen option ɗin wajen menu ɗin nan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi yanzu abin da kake buƙata za ka je wajen settings ainihi na Facebook ɗin. Kaga idan ka zo za ka ga akwai wurin settings and privacy ga yanan ko sai ka shiga. Idan ka shiga settings and privacy kamar mun shiga, za ka ga kuma still ga wani settings ko sai ka shiga settings, shine ainihin Facebook settings ɗinka. Lokacin da ka shigo nan sai ka sake zuwa ƙasa, still sai ka kai inda ka ga wajen your Facebook information, nan wajen your Facebook information. Don haka da ka zo wajen ka ga your Facebook information sai ka zo ƙasa, za ka ga transfer a copy of your information sai ka shiga wajen. A lokacin da ka shiga wajen za ka jira shi ya loading. Idan ka jira shi ya loading ya ƙare zai nuna maka kamar haka. Ka gani nan step 1 yana tambayan ka choosing me kake so kai transfer. Kaga kila ka sa photos kake so kai transfer, in video ne, in post, in not, kila photos. Lokacin da ka zo sa photos step 2 kada an ce maka choose destination, sai ka zo kai clicking choose destination. Ka gani za ka iya sa shi a black base, za ka iya sa Google Photos ko Dropbox. Yanzu ina son nuna muku ne a photos za mu sa. Lokacin da kai selecting Google Photos, kaga an ce Google Photos zai tambaye kai confirm wanga transfer din, sai ka taba next. Daga lokacin da ka taba next kaga yayi loading. Yanzu zai baka cewa kai connecting Google account ɗinka da ka gani yanzu yana nuna mana cewa kai connecting Google account ɗinka ga wannan photos ɗin yadda abun zai hau. Idan wannan Google account ɗin kake so ka amfani za ka sa shi, idan kuma wani ne za ka zo kai ka sa use another account ka yi login. So idan wannan ɗin ne kawai sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi kaga yana tambaya na in ba Google Photos ɗin dama ya yi amfani da wannan email address ɗin, sai in sa na ba shi dama, allow kenan. Kaga yanzu zai nuna cewa kaga yanzu ya ce in confirming transfer, sai kawai in taɓa confirm. Lokacin da na taɓa confirm kaga yanzu ya nuna mini cewa ina da pending transaction. Yanzu ga yana tafiya. Lokacin da ya ƙare daga kawai ya gama kamar yanzu kaga ya nuna in progress. Yanzu hotunan suna nan suna sauka cikin Google Photos ɗina. Kamar nan da kuka gani shekaran jiya ranar 23 ga wata misalin karfe 12:18 na safe na yi downloading waɗannan photos ɗin nawa. Amma saboda wanga bidiyon da nake so in nuna muku sai na sake goge su saboda abun ya zama fresh, babu wani abu. Yanzu kaga suna nan suna shiga. Lokacin da kila wajen ya ƙare da ka shigo za ka je wajen Google Photos ɗinka. Ka zo wajen Google Photos ɗinka kamar gashi nan. In ka shiga ciki kamar yadda buɗe nan, za ka zo wajen library nan ƙasa. Idan ka zo library sai ka duba, zai nuna maka wayannan abubuwan. Yanzu abun yana kan shigowa, bai riga ya shigo ba. Ok, zan canja email address da na sa saboda ba shi na yi
na mayar da ainihin wannan email address wanda cikin shi ne nake wannan backup ɗin. Sai mu zo library. Lokacin da muka zo library kaga idan ka duba nan wajen ga ya nuna ma copy of profile picture. Duka profile picture da na sa wanda na sa guda 7 ga su nan. Idan ka zo za ka ga copy of cover photos. Idan ka sake komawa ƙasa za ka ga copy of cover photos. Okay, na abun nan. Sannan nan za ka ga copy of mobile upload. Sannan ka sake zuwa za ka ga copy of Instagram photos. Don haka ka ga yanzu da ka jira shi ya ƙare daga wannan abun da yake dukkanin hotunanka da kake suke saman Facebook ɗinka za su sauka gaba ɗaya, za su shigo nan cikin Google Photos ɗinka. Sannan ko da alal misali a ce ka canja waya ne, wai ba sai ka tura su ba, daga ka login email address ɗin da ka haɗa kai connecting da wannan Google Play ɗin. Wannan email address da kai connecting din shiga wani sabuwar waya da ka sai, in ka je Google Play Google Photos ɗinka za ka ga wayannan videos ɗin sun nuna. Ku subscribing channel ɗinmu, ku sharing bidiyon mu ga mutane, 'yan uwa da abokai wayanda su ma za su amfana da irin wayannan abubuwan. Sannan baya ga haka ku yi ƙoƙarin yin commenting bidiyon mu in kun ga kila wani bayani da muka yi wanda bai gamshe ku ba ko ba ku gamsu ba. Insha Allahu za mu bi hanyar da ya kamata mu bi don ganin cewa mun faɗakar da ku kuma mun nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku yi wannan abun. Daga nan Arewa Revelation Technology muna ƙara godiya da kasancewa tare da ku.